Masha Allah. Ci gaba a tambaya ta biyu. Shi ma wannan maganar na'ura ce ta awon tension, amma na an ɗan ci gaba an ɗan canza. Don waccan ta fi wuya, ta farko nan ta fi wuyar aiki. Tunda sai ka dibi, sai ka hura iska da kanka, sai ka dibi aiguille na montarkin brasar, kuma sai ka saurari steto da kunnanka da kyau sannan ka ji. Sannan su ne za ka haɗa gaba ɗai ka ba mutum abin da tension kin shi ya bada. To yanzu kaga wa'annan nau'i na biyu na tensiometer na zamani ne waɗanda. Kamar yadda a tambaya ta farko nau'in thermometer kala biyu da na da na yanzu. Shi ma yanzu wannan kala biyu ne an ka bada. Gashi nan ka duba a hannunka na hagu, a hannun hagu su an ka fara fiddowa a cikin na zamani kakin na hannun dama kenan. Ga sunan da uku, ga da uku nan a hannun hagu, da uku a hannun dama. Banda wancan na da wanda ake haura iska, banda na farko wanda ake furawa da iska a yi saurare a dibi montarkin, sai wa'annan nau'i na biyu na zamani wanda ci gaba ya zo yanzu. Ga sunan kan ga uku a hannun hagu, uku a hannun dama. To na hannun hagun nan su aka fara hiddowa bayan wancan na da, sa'annan uku ga sunan su kuma na hannun dama. To shi wanga na hannun hagu da kuke gani, kawai da an ɗaura maka wancan abin wanda ake sa a dantse, da an ɗaura ma shi a hannu, sai a danya. Wannan na'ura ga tana da bito, da an danya ita kanta za ta hura iska da kanta. Da ta hura iska kuma iska ya kai ya cika daidai abin take so, kuma ita kanta za ta sauke. Tana saukewa kana jiba. Ka ga nan sama ta nuna 140 systole 88 diastole. Sannan ta bada kuma 86 ƙasa, wance ne shedan mutum. Ita hadda sheda take badawa ma waga na'urar. Bayan ta auna tension hadda sheda take badawa. Kaga wancan muna takaicewa wani likitoci sai muna rubuta 48 kenan, 40 systole 8 diastole. Bayan gashi nan a na'ura ba da 140 systole 88 diastole, da gashi nan 86 shi kuma shedan mutum, wanda shedan mutum ina ga daidayinta shine 70. Kawai ana son shedarka da shakawa da facikewa, na minti guda shi zama na 70 ne. Kaga yanzu nan ga ya bada wajen 86 kenan, ba daidai bane. Wancan tension 14 kuma wani da ya kai 14 faɗo ake, ba daidai bane. Tension ba a son ta wuce 12. Kawai daga 12 abin da ya kasa ake so 12 ons 10. Kuma in ta kai 9 lokacin kuma ko dai mutum ya yi tsoho kwarai, ko kuma ya gaji kwarai, ko kuma rashin la kwarai ta da ya gaji, kawai zuciyar shi ta kai ita ma ta gaji ba ta iya buga ka yadda ya kamata. Yanzu gashi kaga na biyu ya nuna 12 kaga wannan normal ne, wannan shi ake so. Sannan kuma kun ga gashi nan sheda ta bada 69 kenan, daidai take, ko 69 ko 70 duka daidai ne. Sannan na uku ga ya ba su 12 wit da sheda 70 daidai kenan abin da ake bukata. Duk tension kin da mutum ya bada 12 kin ga da wit da wancan sheda ya bada 70 lalo. Kuma ina ga nan kuka duba da kyau har temperature ma ga ta nuna. Kenan wannan ita ta haɗe komi da komi. Za ta nuna ma da tension kinka da shedarka da temperature gaba ɗaya da an sa a hannunka an ka tasowa ta hura iska tana saukewa, duk za ta nuna maka wa'ina abu uku gaba ɗaya. Ci gaba kenan. Wanda wancan kana iya yin shi kai ɗai, amma wannan shi ga wani nan kuma ya kwa agogo na hannun hagu, shi kawai agogo ne. Kai da kanka za ka ɗama ma kanka shi a hannu, ka tadda ya tadda ma ya hura iska kuma ya sauke, ya nuna maka shi furka sunan kamar wanda wancan shi ma haka ne. Ma wannan personnel ne, kana aika aje shi gidanka ma duka wa'annan biyu ma kai ake da su kai kanka. Kuma wancan ma da thermometer da wannan tensiometer na zamani duka aika ɗauka ma kanka. Har wancan ma insha Allah.